Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya. Kashi na 17. Sultan da ya gama komai tsaf, sannan wayoyi ya karba. Baka da layi na ne zaka kira layin yaro na? Ba ni da layinka. Idan ma ina da ita, ba ta da rijista. Don haka babu amfani kiran layin wanda marabarsa layin da aka binne a ƙasa. Malam, ba abin da ya kawo ni kenan ba. Na kira ka ne in gaya maka. Ka zo ka kwashe 'ya'yanka, domin idan suka mutu bana jin kai ka isa ka tambayi dalilin mutuwarsu. Sultan ya shaki iska ya waiwaya. Hakan yasa kowa ya fice ya ba shi wuri. Aslam, ba za ka gane ba ne. Aiki ne min yawa. Amma su zama cikin shiri. Zan zo in kwashe su. A wannan hutun ƙarshen makon zan kai su gun Abba. Sai ka shirya raka ni idan ba ka da wani abu. Aslam da ya ji damuwa domin har ya saba da Nofal sosai. Haka yaransa ma sun saba da yan biyu. Bare Yumna da suke jin kamar a bar mata Nasirin ta zama ƙawarsa. Aslam bai girgiza kai. A asibiti kamar ya yi wuri ka ɗauke su. Ka dai dinga ba su lokacinka. Idan ka yi hakan zai rage musu kewarka. Kuma idan kai su wajen Abba, a can za ka bar su. Gaban sai fara da ƙarfi da ya tuna da wace ce Umma. Shafar kansa ya yi, yana jin tarin damuwa a zuciyarsa. Aslam, akwai matsala sosai. Idan na je za mu yi kwana 2, sannan in dawo da su. A take zan raba musu girki, ita da Zakiya, kowace in ba ta ɓangarenta. Shi kuma Nofal, makaranta zan tura shi. Shi dai ɗan sanda zai yi. Daga nan sai mu yi zaman mitin yadda za a samu dokta ɗin da zai aikin idanun. Sai ya ba mu date. Idan idanun Nasirin sun gyaru, kaga a lokacin sai mu shiga aiki sosai da sosai. Dama rashin yaran ya sa muka dakatar da komai. Don haka, zan zo kamar yadda na gaya maka, zan tafi da su. Na gode Aslam. Allah ya ƙara mana zumunci. Aslam ya katse shi da cewa, a'a, menene kuma na godiya? Mun riga mun zama ɗaya. Zai fi kyau ka ajiye godiyarka, ka riƙe wayar. Zan aika wani sirrin ƙila mu samu dariyarsa yau. Girgiza kan sai kamar yana ganin sa. A'a, ka ce wa Yumna ta riƙe wayar ta zan kira ta, sai ta bata. Aslam ya dubi Yumna. Aslam ya dubi Yumna ya ce, fushi take yi da kai. Ta kira ka har ta ji babu daɗi, amma baka ɗaga ba. Murmushi ya tsubuce masa. Ka ce mata ta yi haƙuri da ni, kuma babu kyau ƙanwa tana fushi da yayanta. Haka suka kashe suna raha. Ya kira mai wayar ya bashi, sannan ya ci gaba abin da yake yi. Da yamma Maliki ya dawo gida, kawai ya shige ɗakin sai rage kayan jikinsa, sannan ya shiga wanka. Sai da ya gama natsawa tsaf, sannan ya haye gadonsa shi kaɗai, ya san abin da ke cikin zuciyarsa. Tunanin Nasirin yana neman illata shi. Daga wayar sa yayi ya kira Yumna, bata ɗaga ba. Ya sake kira a karo na biyu, har ta kusa katsewa. Sannan ya ji alamun an raba ƙarar bugun da wayar. Wannan ke nuna masa ana kan layi. Assalamu alaikum. Ya risa sai ya muna ta wuce ta kunnensa, ta isa har makogaransa. Sake limewa ya cikin gadonsa, yana jin sanyi yana tsirga masa. Yar bebi na mai kuka don bata ga didinta ba. Waya, yi min kukan yanzu in ji ko kin iya, ko in zane dan bakin nan da bulala na mai zafi. Fara ce kwanta a fuskarta. Hakan ya sa Yumna ta fice tana girgiza kai. Didi na ina yi ne? Ya sa anti Zakiya. Kiran sunan Zakiya da ta yi ne. Ya sa ya ankare da yana da wata matar. Murmushi ya ce, lafiya lau, Zakiya tana fushi da ke, tunda baki kula da mijinta. Raurautai da idanun sannan ta ce, Di, fushi kake yi da ni ko? Ka yi haƙuri ba zan sake ba. Di, ba na son fushinka yana hana ni barci. Bangon ɗakin sai kafe da ido, kamar mai karanta wani saƙo mai muhimmanci. Sannan ya ba ta amsa. Kin taɓa ganin inda yaya yake fushi da ƙanwarsa? Ba na fushi da ke. Aiki ne sha kaina. Nasirin, duk yadda na so ki dinga jin yadda bugun zuciyata ke sauya a lokacin da muke tare, ba kya ji. Na tabbata da kina ji, da ba za ki dinga kallo na a matsayin wanda zai cutar da ke ba. Wayyo Di, ban taɓa kallon ka hakan ba. Ni ma ina son ka haka Di. Shi yasa ka yi mini yaji ko? Ko ba na ganin ka? Idan ka zo ai zuciyata tana ganin ka, kuma tana sauraron ka. Naufal baya dariya da kowa, saboda rashin jinka da ganinka. Ki ba shi haƙuri. Zan zo mu wuce Kaduna wajen Abba. Na san yanzu kun murje ko? Bata ba shi amsar ba. Sai murna take yi za su je ta ga Abbanta. Ji, wai da gaskiya an ɗaura mana aure? Wannan tabbayar kullum sai Nasirin ta maimaita ta.
haka tana kwana cikin tambayar kanta, da gaske ne wai ita matar aure ce? Murmushi ya ce, irin tunanin da yake kwana kina yi, irin ta nima nake kwana ina yi. Zan gaskata ke matata ce kadai idan har na kai wa abba ke bani izinin in taho da ke Abuja, in mallaka miki ɗakin ki a matsayin ɗakin matata, ki shiga turakana da sunan kin zo wajen mijinki. Idan haka ya faru a wannan rana, zan kwana ina gode wa Allah. Juyi ta yi bisa gadonta, ta lulluɓa filo ta manna a ƙirjinta. Ni kuma a lokacin ina can duniyar wahala, na yi alƙawarin zan yi azumi 3, idan har didi na yana raye, kaga har na yi azumi na kammala. A ranar da za ka kwana kana sallah, tare za mu kwana biyu. Ni ma ba na gajiya da gode wa Allah, saboda shi ma baya gajiya da biya mana dukkan bukatunmu. Sultan ya sake jifan bangon ɗakinsa da murmushi ba tare da ya lalubo abin da zai gaya mata ba. Tsuntar muryar ta yi tana cewa, na so in riga Nufal fara ganin fuskarka, na so in ga irin kyan da na ji ana kururuta ka ƙara, sai dai hakan bai yi ba, sakamakon makanta ta da ta toshe mu idanun yin hakan. Sai dai kafin Allah ya karbi idanun da ya bani aro, ni shaida ce, ji mai kyau ne, ji yana da kwarjini a idanun kowa. Kalaman yarinya suna yi masa kama da mai son tusa masa rauni a zuciya. Nasirin, kada ki damu, za ki gan da zarar muka ci karo da doktor ɗin da zai yi miki aiki. Cikin rauni ta ce, don Allah zan roƙe ku wani abu, amma sai a ranar da za a yi min aikin. Allah ya kai mu ranar. Ya mayar mata da amsa yana jin barci, yana son kwasarsa. Zakiya ta shigo ɗakin tana ƙare masa kallo. Da waye kake waya? Firgir ya bude idanunsa. Kin ajiye ne kike min tambaya irin wannan? Ban sani ba. Zakiya ta shaka iya shaka. Ta fara an tayo masa magana ta zo bakinta. Wallahi na da ina zargin ka koma bin matan banza. Gani a gida sai ka je waje kana neman wasu saboda haram tana da daɗin aikatawa. To sai ya ware idanunsa. Ashe kina iya wamance haram da halas? Idan kika sake danganta da aikata zina, sai kin yi da na sani. Idan na fito da na nema ina ruwanki, ki gyara kanki mana, ki ga yadda namiji ke zama a liƙe da matarsa. A ƙasantar naki ne zan zauna da ke fice mu a ɗaki, don kafin fushi na ya sauka a kanki. Zakiya ta fasa kuka ta fice, Nasirin kuwa tana gama sauraro, ta sauke wayar jikinta a sanye, ta fara hango tarin ƙalubale a cikin zamanta da Zakiya. Kalmar warin da Sultan ya amfani da ita, ta tsaya mata a rai, wannan ke yi mata nuni, sai ta sake tashi tsaye don wajen ganin ta zage dantse domin kwato mijinta, don ganin ta faranta masa. A zahiri kowa ya san ita ce uwar gida ba amarya ba, amma yanzu ta amsa suna har kala biyu, ga ta amarya ga ta uwar gida. Yumna tana shigowa ta kwashe abin da ta ja tsakanin Sultan da matar ta gaya mata. Yumna ta yi shiru daga bisani ta ce, mijinki ma ɗan kyale-kyale ne, ko da yake wani namijin ne a duniya baya son gayu. Wa zai ce baya son tsafta, ko kazami yana son tsafta? Zan sake gaya miki wasu abubuwa. Abinci kuma, ko da ba ki gani, ai kin ga ina yi miki bayanin yadda na haɗa abubuwa ko? Na tabbata idan ka dawo a asibiti, Dr. Alamin za a ajiye ki ci gaba. Na tabbata idan ka dawo a asibitin Dr. Alamin za a ajiye ki ci gaba da za a ajiye ki a ci gaba da baki kulawa. Kuma na san gidansa za ki zauna kafin ki gama ganin likita. Ga duk da can gwana ce na tabbata ta tsaya miki ki iya komai. Kunya halak ce, amma ba kowace za ki dinga jin kunyar ba. Kada ki tauye haƙƙin mijinki. Haka suka ci wa tattaunawarsu. Nasirin tana fatan ta ga fuskar Yumna, domin ita kanta tana labarin Sislobas. Bata mance su ba. Haka labarin rashin jinta ita da Yumna suna kama da juna. Duk da jida ta dame ta ta shanye. Shi kuwa Sultan tana fita dubewar sa ya kashe. Bai ji daɗi ba. Da Nasirin ta ji matsalarsa da matarsa. Kasancewarsa namiji ne da ya tsani wani yana jin matsalar gidansa. Kamar zai sa kiranta, ya so kwarai ta yi masa karatun nan nata mai daɗi, ila ya taimaka masa wajen samun barci mai cike da nutsuwa. Duk da hakan ya samu nutsuwa yan hirar da suka yi. Yanzu abu ɗaya rage masa, ya fara shirin baiwa abbansa mamaki. Yana da tabbacin mahaifiyarsa za ta bashi mamaki fiye da wanda ya baiwa abban. Cikin 'yan kwanaki ya gama tsara komai. Kafin ya tafi, ya ba wani ɗan sanda umarni ya kai Zakiya Kaduna gidan mahaifiyarta ta gaida ta. Hakan ya faranta ran Zakiya domin tana kewar gidansu. Tana tafiya ya sa ma'aikata su kwashe komai da ke gidan a shimfiɗa sabo. Hatta fentin gidan ya sa an sauya. Sai da ya tabbatar ya bar musu
ya bar masu kula da komai, sannan ya kama hanya ya nufi gidan Aslam cike da sake-sake. A farfajiyar gida ya ganta tana zaune tana tillawa yaran Yumna ball suna kwasar dariya. Nofal kuma yana wurin fulawoyi yana tsinkowa yaran. Ganin sa yasa Nofal karasawa yana aikin dariya. Di na yi fushi. Sultan ya matse kunnensa ya ce, gaya min kalan fushin da kai. Ya rike hannunsa yana faɗin ya tuba bai yi fushi ba. 'Yan sanda suna ta murmushi saboda suka burge su. Nasirin tana talla ball ɗin, Sultan ya tace, yaran suka zo da gudu suna faɗin didi oyoyo. Farin ciki ya kama Nasirin, kawai ta sa dukkan tafukan hannunta, ta rufe fuskarta tana dariya. Yana ƙarasowa, ya sa hannu ya buɗe fuskar, yana cewa, yar bebi, babu kyau fa abin da yake yi, babu kyau rowar fuska. Sosai take aikin dariya, irin wanda bai taɓa gani a fuskarsa ba. Ya kama hannunta suka shige falon, yana shiga a tsaye suka gaisa da Yumna, ya ce ta fito mata da kayanta, sauri yake za su wuce. Jikin Yumna a sanye ta fito mata da kayanta domin tuni sun shirya. Nasirin ta rungume yaran tana gaya musu za ta dawo, gaba ɗaya kuka suke. Sultan ya kirawo su yana son lallashin su, suka ki zuwa suka fice suna kuka. Yumna idanunta sun kawo ruwa, ya ware idanu. Ki kukanki, ga abin da zan yi miki. Ki kukan, ki ga abin da zan yi miki. Aslam ya shigo yana hararar Sultan. Me za ka yi mata idan ta yi kukan? Kai haka ake lallashi, ko matar ka kaɗai ka iya lallashi, baka iya na ƙannanka ba. Kin ji, yi kukanki, amma kaɗan mu ga abin da zai yi miki. Yumna ta kwantar da kanta tana dariya a jikin mijinta. Nasirin dai sai wasa take yi da hannayenta, kanta a ƙasa, domin ba ƙaramin kunyar Aslam take ji ba. Sultan ya yi banza da shi, yana jin haushin yadda ya kiraka shi. Haka aka kwashe kayayyakinsu, aka zuba a mota. Nasirin tana kusa da shi, Naufal ma yana gefensa, gaba ɗaya sun sanya shi a tsakiya. Naufal yake ba shi labari yadda Aslam ke ɗaukar su shi da yara ya kai su wuraren shakatawa. Sultan ya ce, iye, ɗan gata, ita kuma Nasirin fa. Nasirin abin nema ya samu, sai kawai ta kwanta a kafaɗarsa ta ce, ni ba sa fita da ni, wacewa take ni matar aure ce. Wata rana in yi kuka. Sultan ya yi murmushi, lallai Uncle Aslam bai kyauta ba sam, ki kwantar da hankali. Idan muka je Kaduna, za mu je wuraren shakata kala-kala, na san za ki ji daɗi a zuciyarki. Ke da kanta ta yi, Naufal ya fara yin bacci, ya kwantar da kansa a jikin Sultan, ita ma ta kwanta a ɗaya ɓarin. Ajiyar zuciya ya kwace masa, haka yana ci gaba da godewa Allah da ya sake dawo masa da farin cikinsa a karo na biyu. Yanzu tunanin masifar da ke gabansa kaɗai ke faɗar masa da gaba. Cikin hukuncin Allah suka dinga keta dazuzzuka da garuruwa har suka iso garin gwamna. Suna isowa cikin gidan su Hafsat tana fitowa, ganin yayanta yasa ta koma da sauri ta sanar da Abba da Umma. Dama kuma Zakiya da mahaifiyarsa sun zo gidan, don haka suka cika da mamaki don babu wanda ya san zai zo. Gaba ɗaya aka fito kamar sun zo garin gwamna. Sultan ya fara fitowa, kai tsaye gaban mahaifinsa ya nufa, ya ɗan rankufa yana gaida shi. Abban ya kamo suka rungume juna yana buga bayansa. Sultan ya yi magana cikin sanyi da motar jiki. Abba na dawo maka da farin cikinka, ban san irin tabbar da za ta samu ba. A karo na biyu, Abba bai fahimci abin da yake nufi ba, don haka ya ɗago shi daga irin rungumar junar da suka yi, ya kashe shi da ido. Hakan ya sa ya dubi 'yan sanda ya yi musu alamun da su buɗe motar. Nasirin da Naufal suka fito, fuskokin su cike da farin ciki. Naufal yake rike da sandan Nasirin ba Umma ba. Yake rike da sandan Nasirin ba Umma ba, hatta shi kansa Abban sai da ya razana da ganin 'yan tagwayen sun ƙara girma. Abba ya kasa magana. Sai Sultan da ya nufe su gadan-gadan. Naufal ya saki sandan Nasirin ya rungume Abba, sai hawaye. Nasirin ma ta samu ta lallaba, ta taɓa jikin Abban ta ce cikin kuka, Abba na ne? Allah na gode maka. Abba ya haɗa su ya rungume a ƙirjinsa, sai hawaye. Allah kai ne abin godiya. Yau ga 'yan biyu na sun sake dawowa. Allah kada ka sake jarabta na da rasa su don isar ka Allah. Abba ya yi ta surutai na maganganu. Umma ta duba Hajiya Ladidi, aka ta dawo da dubanta ga Zakiya da ciwon hauka yake shirin kama ta. Umma ta yi iya dauriya bata furta komai ba, bari ita Hajiya Ladidi da ba ta da ikon cewa komai. Zakiya ta zabura za ta yi magana, Hajiya Ladidi ta datse mata kafa. Haka Umma ta kyafta mata idanu, shi da masulta idanunsa yana kansu Abba da 'yan biyun, don haka ya harɗe yana kallon su yana murmushi. Daga bisani ya ce wasu Abba su zo su shiga ciki. Abban falo gaba ɗaya suka zazzauna, idanun Sultan kyam akan Nasirin har ba sai ya kauda idanunsa. Duka ɗakin suna kula da hakan, amma sai suka share. Sultan ya sake gaida iyayensa, su suka amsa babu yabo babu fallas. Ya dubi Nasirin ya ce, ku tashi ku gaida Umma. Nasirin ta fara tashi tana lalube kamar za ta faɗi.
Sultan ya yi saurin kama ta, ya iso da ita gaban Umma yana murmushi. Umma ga diyarki ta dawo. Umma ta saki ita ce, "O, ka bar ta mana." Kake ta shishige mata. "Ka bar ta ai za mu gaisa." Sultan ya bar ta ba tare da ya kawo komai a ransa ba. Abba ya sake duban yaran cike da farin ciki ya ce, "Yanzu ni wani irin tukuici zan baka? Na rasa shin mafarkin da na saba yi ne nake yin sa koko da gaske ne ido na biyu." Umma ta ce, "Ba mafarki bane, gaske ne." Hajiya gwaggwace ta dawo. Duka ɗakin babu wanda ya ji mai ta ce, sai Nasirin take sunkuya ƙasa da ita. Haka yasa ta ɗan sha jinin jikinta. Abba ya dubi Zakiya da fara'a ya ce, "Zakiya, kin ga uwar zamanki, Allah ya dawowarta ko?" Nan ma shiru babu wanda ya magana. Shi ko Abba bakinsa ya ga zarfuwa. "Sultan, tun yaushe ka gansu?" Sultan ya ɗan saci kallon Umma ya ce, "Ai sun kwana biyu a hannuna. Na ajiye su ne kawai ina son ba su kulawa kafin in kawo maka su." Umma ta zabura saboda mamaki da kuma gigicewa da halin Sultan. Da a ce lokacin ta haife shi akwai wata a ɗakin haihuwar, da sai ta rantse ba jininta bane, an soya mata ne. Kowa ya juya yana kallon ta, sai kuma ta wayance kamar tana muskutawa. Zakiya ce ta daddage ta fashe da kuka. Haka ya jawo hankalin kowa a kanta. Abba ya ce, "Asha, me kuma ya kawo kukan Zakiya? Me aka yi miki?" Zakiya ta fara magana cikin kuka. "Abba, ina gidan nan tare da yaya Sultan, amma bai taɓa gaya min an gana Sirin ba. Ai da na taya shi da kula da ita. A zato da Sirin ai yar uwata ce. Me zai sa ya ɓoye min idan ba ya ɗauke ni muguwa ba?" Abba ya ji daɗin kalaman Zakiya, don haka ya girgiza kai. "Baka kyauta ba Sultan. Ko ba za ka iya gaya mana ba, don kana son ka ba mu mamaki? Ita ai matarka ce. Sai ka gaya mata. Ana ɓoye kowa komai, amma banda mata." Sultan ya dube ta bai yi mamaki ba, idan har da gaske goyon Hajiya Ladidin da ya sani ne, ba abin da ba za ta faɗa ba. "Zan kiyaye Abba," ya goyi mahaifinsa amsa saboda baya son damuwa. Umma dai sai ta zama kamar wacce ta zauce, sai ta dubi Naufal da kuma ta dubi Nasirin. A lokaci guda kuma ta watsa idanunta kan Abba da Sultan. Nasirin ta yi murmushi ce, "Abba, kullum sai na ganka a mafarki na." Abba ya sake cika da farin ciki. A nan Naufal yake ba su labarin dukkan wahalar da suka sha. Daga ciki da sunan Mansur da ya kusa aure Nasirin a cewarsa. Sultan ya rasu, sai dai ya ɓoye sunan Umma. Haka ya sa ta cikin zai zuciya mai ƙarfi, hakan kuma bai sa ta ji ko alamun tana son yaran ba. Haka ba ta ji tausayin su ba, kamar yadda Abba ke jin tausayin nasu. Yana ratsa shi. Nasirin ta ƙara da cewa, Abba na gode Allah don sake jin muryoyinku a duniya ta." Sultan ya ɗan saci kallon Umma ya ce, "Ai sun kwana biyu a hannuna. Sorry." A can ɗaki kuwa, Hajiya Ladi ta dubi Umma ta ce, "Kin gani ko? Karamar alhaki tana neman ta tsole mana idanu. Dawan Masir ya faɗa mana ya ce, inda suka kuɓuta daga hannunmu, za su dawo. Hakan ya sa ya ajiye yaransa a bisa layi, yadda suna ganin su kafin su shigo, a sake ɗauke su. Ta yaya har yaran nan suka samu ganin Sultan? Yadda ganin sa ke da matuƙar wahala. Ya aka yi ma suka san yana Abuja?" Hajiya Salma ta harare ta. "Sai na yake jin magana ne Hajiya Ladidi? Ba ki jin a cikin labarin da yaron yake faɗa? Ya ce motar Sultan sai ta buge su?" "Ni ba wannan ne a gabana ba. Ta yaya za a yi ɗana ya zauna da 'yar zina, 'yar da ba ta da asali? Kai wallahi da sake ba zai yiwu ba. Ni Ummu Salma ba zan lamunta ba. Ban san da wa suke zance ba ne. Dole zan koma Abuja da zama, don hayar da zan bi in hana wani abu ya faru a tsakanin su. Babu shakka zan bi in kwato ɗana, kafin in san hanyar da zan ɓatar da 'ya'yan shegun gaba ɗaya, kowa ma ya huta. Wallahi zan iya kashe yaran nan, musamman ma na ɗin da hannayena. Kai, ina ba zai sa'u ba. Kaf zuri'ata, babu shege, babu mazinata, babu arne. Babu yadda zai a ce wai ɗana ne da kansa zai kawo min wannan masifar. Yau har gara a ƙwanƙwasa min ƙofa a ce mahaifiyar Sultan ce ta zo tana faɗin Sultan ba ɗana ba ne, ba jini na ba ne. Musayarsa aka yi min, yaron da ko irin ɗokin mahaifiyar nan da wasu yaran suke yi baya yi. Kwata-kwata Sultan bai damu da ni ba." Sai kuma ta sa kuka. Jikin Hajiya Ladidi ya sanyi, ta tabbata da gaske Hajiya Salma take yi, ta tsani yaran nan tsana mai tsanani. Hakan ya ɗan rage wa Zakiya irin tarin matsalar da ke cikin zuciyarsa. To masu saurare bari mu dakata a nan. Daga ni na ku Saifullahi mai Naziyatu, sai mun haɗa a cikin shiri na gaba.